isa da takama da fankama daga cikin mutanansa suka ce lillazi nastu da ifu ga waɗanda aka raunata su saboda su sun ba annabi dan haka an kwakwace darajarsu da mulkinsu da makamansu sun dawo a ƙasa liman amana minhum ga waɗanda suka yi imani daga cikin su ata'alamuna yanzu kun san anna salihan mursalun min rabbih yanzu kuma kun yadda cewa salihu Allah ne ya aiko shi kuma irin alkunyan nan wai salihu kaga kawai tsarara salihu kun san salihu wai Allah ne ya aiko salihu qalu inna bima ursila bihi mu'minun suka ce mu mun yadda da abinda aka aiko shi da shi mu mun yi imani wannan imani da ake cewa kai imani imanin nan wanda ya hada aikin zuciya da kudirewarta da aikin gabbai da aikatawar su da kuma aikin baki da fadarsa al-imanu qawlun bil lisan amalun bil arkan wa i'tiqadun fil jinan suka ce to mu mun yi imani mun yadda a zuciyarmu mun gaya muku da bakinmu sannan zamu aikata da gabanmu dama imani ya shafi waɗannan bangarorin guda uku da qaulinka da fi'ilinka da i'tiqadinka ya zama sun yi daidai abinda kake fada a bakinka kai kaka zama da Allah ke cewa quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim suna fadar abu da bakinsu amma ba shine a zuciyarsu ba to Allah yana so da zuciyarka da bakinka da gabanka su yi daidai ya zama abinda ka fada a zuciyarka shine abinda ka fada da bakinka shine abinda ka aikata da gabanka to nan zamu tsaya sai a cikin shirin mu na gaba za a ji mu dai a cikin kisar annabi salih a cikin ayoyin nan cikin suratul araf daga aya ta 73 zuwa aya ta 79 zamu dora shiri na gaba domin mu jiyarta ta kare tsakanin waɗannan mutane da annabin su wanda yazo musu da hikima da alkhairi yazo musu da rahama da tausayi yazo musu da adalci yazo musu da ilimi yazo musu da imani zamu ji aya ta kare tsakanin su a shiri na gaba wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.